Assalamu alaikum. Kamar yacce na faɗa muku ta kwamfuta ma za ku iya amfani da hanyoyin da za ku cire wannan watermark ɗin na cikin Google Flow ko kuma Google Gemini ko duk wani abu na Google Gemini da kai ya fito maka da watermark ɗin ku. A bidiyon mu na baya da na turo na waya za ku ga mun ɗan samu issue a cikin na waya ɗin da sauransu, amma na san da yawa wasu sun yi. So idan ka zo kwamfuta kana da kwamfuta kana so kai za ka installing extension ne, kusan free ne. Shi ma abin da za ka yi in ka je browser ka sai ka yi searching website ɗin kamar yacce muka a cikin waya. So kun gan shi gashi ya riga da ya zo. Idan muka clicking muka cika cikin application ɗin. So kun ga a waya ai ya bamu gun da mu sa install extension ba. So mostly wanda suke amfani akwai wata browser a cikin waya tana karɓar extension dai, ko Kiwi browser ce tana karɓar extension dai. So mu anan kun ga da Chrome muke amfani. In a computer ne Opera Mini ma tana karɓar extension. So yanzu mu za mu zo install extension haka sai mu clicking extension. So kun ga ya bamu email ɗin mu saka email mu wane ne, bari ko in continue with Google. Idan na zo zan selecting email ɗin nan, bari in selecting wannan email ɗin. So idan yayi mana sign in, so automatic kun gani yanzu zai ce mu ci gaba da tafiya. So yawwa gashi nan. So kun ga yanzu ya buɗe mana ta cikin nan gashi nan. So a nan sun nuna mana cewa wai muna da 90 free credit ne, free daily credit kullum za su ba mu gashi nan 90 suke ba mu. Amma wannan duk kawai wannan ɗinsu ne. Kawai abin da zan yi shine in ba na so daga amfani da free ɗin nan, so abin da zan yi shine kawai yanzu zo extension gashi nan, install extension, sai install extension ne. Extensions wasu plugins ne ko kuma wasu kamar add-on abubuwa ne a browser ake saka su. Mostly mutanen da suke amfani da browser sosai za su gani wannan gwadi da gun da aka sa add to Chrome. Za ku ga ko ChatGPT da sauransu, duk wasu applications ko kuma softwares ko website da muke da su suna da irin extensions ɗin nan. Ba iya browser ba, ko irin editing software da sauransu. So yanzu gashi nan yawanci Chrome ta waya ba ta fiye karɓar extension ba, sai dai in ka da desktop site ma ba ta iya karɓa, amma akwai browsers ɗin da a cikin waya suna karɓar extension sosai da sosai. Ko kun ga mu yanzu mun riga da mun install extension ɗin mu gashi. In muna so mu tabbatar kun gan shi a nan gun gashi nan, muka danna nan gun za ku gan shi. So cikin browsers ɗin da suke karɓar extension a waya bari mu ga browsers that support, bari in gwada mu ga yawwa on phone, Android phone. So ina tunanin okay Firefox ma kun ga tana karɓa, ko wata dai da Yandex. So wayannan su ma za su, in kuka duba za ku iya samun su normal browsers ɗin da suke karɓar irin extensions ɗin nan. So yanzu abin da muka yi mun riga da mun installing wa extension ɗinmu. So yanzu no need wai sai na rika ɗauko bidiyon da na creating na rika kawo shi na. Kawai zan tafi Google Flow ɗina ne. Yanzu misali ina da Flow a nan yawwa. So kun ga yanzu ga Flow na haɗa wannan videos ɗin da Google Flow. So da na haɗa su, ai da idan na haɗa bidiyo a Google Flow ba ga gun da ake downloading ba a nan gun. Inda ake download zan downloading shine zai zo min da wannan watermark ba. So yanzu kawai tunda na saka wannan extension a cikin browser na Chrome. So kawai da na gama da bidiyon kawai kun ga gun nan gashi ga alama ya kawo min logo ɗin extension ɗin gashi duka a cikin videos ina za ku ga ya kawo min extensions ɗin haka. So da na clicking haka normal gashi na yana gaya min downloading video, automatic zai yi min downloading ya cire min watermark ɗin. Ba zan ga wani watermark na wannan Google Gemini ɗin nan ba. So amma in short seconds yake yi, do na ga yanzu yana ɗan 0, amma sharp zai ma downloading ɗin video ɗinka. Da ya yi ma downloading za ga video ɗinka ya fita yawwa gashi na ya fara ma removing watermark kun gani. So da ya mun downloading automatic zai tafi kan computer na, zai yi min save. Ni kuma kun ga na samu bidiyo ɗina babu watermark ɗin wannan Google Gemini ɗin. So wannan kusa ita ce hanya mafi sauki dai da yanzu za ka yi amfani da ka cire wannan. Yawwa kun ga yanzu ya riga da ya ga mun downloading in viewing yawwa gashi nan. So bari ku ga. So yanzu kun gani, kun ga babu gabaki ɗaya babu logo ɗin Gemini ɗin nan, kun ga yanzu babu shi. So automatic ya cire min wannan extension, ya cire min wannan Google Flow ɗin. Amma ko kula ita cikin nan ga wannan ɗin nan gashi suna fitowa ta nan gashi Gemini gashi a nan gashi. So da na danna da nan dai ko automatic zai yi min. So wanda suke amfani da computer za su yi bin wannan step by step. Wanda kuma like suke da waya, idan kun yi da Chrome ko kun yi ta cikin website ɗin a cikin waya bai yi ba, so I recommend you to like install software da yake da extension. Idan ku installing sai ku yi amfani da shi. So Allah ya taimaka ya ba mu sa'a gaba ki ɗaya. Thank you so much.